kai kadai ne a kura zo sadiq galigewa kwankwasiya amana zaniyo babu sanya. Kai kadai ne a kura zo sadiq galigewa kwankwasiya amana zamiyo babu sanya. Kai kadai ne a kura zo sadiq galigewa kwankwasiya amana zamuyi babu sanya. To da sunanka Allah zana fara a farko. Kai kadai ne a kura Sarkin sarki ilahu kai ne ke ba da iko. zo sadiq galigewa. To kwanda nake ya Allah yan fifita karko. Kai kadai ne a kura Ka sadiq galigewa dan amana ta farko. zo sadiq galigewa. Ko a shadda da ya dile shi kafi su karko zo sadiq galigewa kura sun sallama ma. Kai kadai ne a kura zo sadiq galigewa kwankwasiya amana zamiyo babu sanya. Kai kadai za mu ɗauka tun da duk an yabi ka. Kai kadai ne a kura Ka kyauta ga halarci kura duk an yabi ka. zo sadiq galigewa. Yusuf Umar Datti shi ma'ayya ya bi ka. Kai kadai ne a kura Gaskiya da amana baka aibata kowa. zo sadiq galigewa. Adali ne fasishi baya rowa ga kowa shi kowa na sanema. Kai kadai ne a kura zo sadiq galigewa kwankwasiya amana zamiyo babu sanya. So sadiq galigewa maganin masu gulma. Kai kadai ne a kura In taka masu makirci duka tura wannan ma. zo sadiq galigewa. In taka masu mulki ne kai kana da alfarma. Kai kadai ne a kura Zo taho sai mu bi ka har addu'a mu yi ma. zo sadiq galigewa. Roƙon da muke ga Allah NNPP ta yi karko ta zama fitila ga kowa. Kai kadai ne a kura zo sadiq galigewa kwankwasiya amana zamiyo babu sanya. Kai kadai za mu ɗauka kura baka da tsara. Kai kadai ne a kura Yanzu mun gane gaskiya dole sai mun yi gyara. zo sadiq galigewa. Za mu yi ginin tubali sai mu sanyo azara. Kai kadai ne a kura Duk haukan kare malam baya haike wa kura. zo sadiq galigewa. Addu'a muke yi ma wata rana kai gwamna zo sadiq galikura Kai kadai ne a kura zo sadiq galigewa kwankwasiya amana zamiyo babu sanya. Kai kadai ne a kura zo sadiq galigewa kwankwasiya amana zaniyo babu sanya. Sama matan baba mu shinkafa da fadika za mu dora da kwai. Kwankwasiya amana sai mun kai ta dodar. Mu shinkafa da fadaka za mu dora da kwai kwankwasiya amana sai mun kai ta dodar. Mu shinkafa da fadaka za mu dora da kwai kwankwasiya amana za mu yi ta dodar. Ku zo mu kai ta Da kwai NNPP ne da kwai wandan daɗi ne. da kwai Shinkafa da nama da kwai kankana da lemu da kwai ga biredi shayi. da kwai Yan yara ku taka da kwai abincin ta sosai. da kwai Wai na yan bodin da kwai fito ku huta. da kwai Abarba da doya da kwai fito mu canja kayan daɗi da nama da kwai. mu shinkafa da fadaka za mu dora da kwai kwankwasiya amana sai mun kai ta dodar. Kwankwasiya Dodar insha Allah. dodar Abba Yusuf dodar insha Allah. dodar Yusuf Umaru dodar ga Sadiku Gali dodar insha Allah. dodar Dan acaba dodar ku fito mu zauna. dodar
talakawa dodar, birni da ƙauye dodar, ku fito mu zauna dodar, mu zaɓi yanci dodar. mu daina biye wa ƙarya su ba mu naira 100. Mu shinkafa da fada ka za mu ɗora da kwai. Kwankwasiya amana sai mun kai ta dodar. roƙo na Allah Amin, ya ilahu amin, ya albasiru amin, ya alhakimu amin, ya alkudusu amin, ya asalamu amin, ya arazaku amin, ya zuljalalu amin, ya alkarimu amin, ya arraziku amin, allazina amin, yinfiquna amin, misara'i amin, wadara'i amin. kadimul kaisa Allah ya fino ananas. Mu shinkafa da fada ka za mu ɗora da kwai. Kwankwasiya amana sai mun kai ta dodar.